Sheikh Yahya. Talamna surat ad-duha kuni na wunda tatara yelgu. Wani wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ni ma ce sadan wannan tiza yi ma palo ka babban nan na wunti ne ma. Tanti misali Sheikh Yahya. Na wunti la kafin ta bamsum yi ka palo ka babban nan na wunti kafin ta bamsum. Utila tela kalabun bo bamsum yi ka palo ka babban na wunti tela bamsum. To tana musulun da ma ni ma bokan na wunti la nan ta ta ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kuma mam min na wunti ta ne ma amma annabi wani bai ne ma da ma zato ne. Sheikh Yahya tanti misali turi wa khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wannan kalan ta fal annabi kala ya tumba din zato ne dana ka ta zanin duk sun bilal annabi ma da al'ummar ku ne kan fara bai annabawa din ma zabatun bannan ta tabanar bukakkuwa ta kanti misali ta lamana bible ku ne Matthew chapter 15 verse 24 annabi Isa yaliya when I was not sent but to the lordship of the house of Israel badabu tumana ta tala duniya za badatun mana ta tabanu isra'ila da ne mushe bamborgi amma ya tun da annabin wana tana na wanda ta tara na yele ya uya kufuni when wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin da butumi na fashe ta canan yan bozobo in ta bunna na kan za amba duniya funi ka tala nan zuk sun balala annabi ma da al'umma funi sheik dola kan fara abata تدانا محمد صلى الله عليه وسلم ما من حديثه يلي وين انا سيد ولد ادم ولا فهرا من يتي يا ادم بيس ذاته ندانا بني لا فاري حتن زكسون لا بلال النبي ما دال امه فوني كاي شيك يحيى انا زوايا با amma mai ba shi mai laula ta danan muhammad sallallahu alaihi wasallam yullan qalata qalata lasin ta musulmi kamza na wannan tilala alhamdulillah alhamdulillah